الموفين بالعهود انك رحيم ودود تفعل ما تريد. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا ميتا الا رحمته، ولا عزوبا الا زوجته، ولا دائيا الا اجبته، ولا حاجه من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاه الا اعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب قلبه مرض وقلنا قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطينا الله ورسوله، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. وذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات، أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. مالا الرمى الياس الله يساك على الخير كما عندنا امبتا مالينا سند دني جيا watan an sanar da shi 28 ne ga wata yau 29 ne yau ne da daddare za a fara duban wata ba ɗaya ga wata bane. Sannan a ƙarshe mallam wannan majalisi nan ne majalisin babban malaminmu marigayi mallam Muhammad Awwal nan ne ya zauna yayin karatun ƙarshe na Bukhari yana gamawa ya tashi ya fita mota sana gaban wurin nan yana dauka tsakanin fitas na roƙon Allah ya gafarta masa Allah ya yafe masa. Akwai soyayya wanda muka fahimci tsakanin malam da shi malam Muhammad Kabir Gombe wanda sai dai Allah lokacin da suke wani irin haduwa shi malam sai Allah ya takaita rayuwarsa. Sannan malam Asa wanda ta ba mu wannan wuri kyauta Hajjaji Mai Haruna Danja wannan filin asali na Haruna Danja ne marigayi ita ta ba mu kyautar samu muka wannan aiki na gini sa ta cikin addu'a. Akwai kuma Hajjiya Mahdiya Baba ita ma kusan
duk abin da ya taso irin wannan tana yin kan jiki kan karfi wallahi na sa hannu a cikin abubuwa ita ma a sa ta cikin addu'a mana sannan akwai yarinya da za ta tare aure yau mahaifinta ya ce da Allah ya maka magana ka sa ta cikin addu'a Allah ya sa ta tare a sa'a a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فيا عباد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كمر يدا شي شيخ موسى صحابي يا غباتر نا زو غارين زاريا wannan karo domin an sagayyata ta walima kuma an shirya taruruka guda biyu daya jiya da daddare daya kuma yau da safe jiya da daddare taro na maza yau kuma taro na mata jiya Allah ya ba mu ikon yin wa'azin dare yau kuma saboda wasu abubuwa muhimmai guda biyu da suka taso akwai daya daga cikin manya-manyan malumman mu na kasa Malam Siraja Gusau muna ce masa Senate President na kungiyar Izala ta kasa shugaban majalisar dattawa na Izala gaba daya Allah madaukin sarki ya kaddara wa iyalin sa rasuwa wanda kuma ba ma shi ba ƴaƴanta duka aminan mu ne waɗanda da su muke gudanar da ayyuka na addini yanzu haka shugaban kungiyar Izala na kasa Sheikh Abdullahi Balalau tare da shi muka shirya za mu tafi ni na kwana anan Zaria akan shi ya kwana a Kaduna ni na kwana anan domin gabatar da wa'azi to karshe muka ce shi ya taso ya biyo ta nan gurin domin mu wuce tare yanzu haka ya shigo cikin garin Zaria ya tsaya bakin gari akan yana jira na fito mu kama hanya to amma nace masa dangane da tattaunawa da muka yi da shi Malam Musa sahabi bai kamata in yi ta zarce ba ya kamata in karaso nan gurin mu gaisa da ƴan uwa daga nan na cika rigata iska na san direba na ba lallaba bane a ruga ne idan muka isa a yi ruga muna iya samun su daga nan kamin a shiga garin Gusau daga nan kuma akwai mai martaba sarkin Bukuyun shi kuma zai aurar da ƴaƴansa a yau shi ma karfe 2 da rabi wanda kuma mu ne amara kirjin biki akwai bukatun ya zama na an yi muna nan amine ne namu muna jijikin mu cewa ƴaƴanmu ne za a aurar to wayannan dalilai guda biyu sai suka kawo wa wa'azin safe tsalle cikin jumping wani lokaci a cikin tsalle sai a samu jumping to abin da ya faru kenan amma na tabbatar wa shi Malam Musa sahabi in Allah ya amince zan iya kokari na amma ina neman taimakon Allah na san me muke da shi daga nan kamin Ramadan muna da programs da yawa kwarai da gaske domin Bukuyi mun je ba ma dama mu kwana duk da dogo tafiya ne komin dare muna so mu juyo gobe muna da wa'azi a Abaji a can cikin kasar Abuja to amma in Allah ya yarda ina so kamin Ramadan akwai wa'azi dama da hagaice ne na mata a tudun jukun so sautul hikima da su Malam Dalha da su shi Malam Musa sahabi suna nan sun kasa su mai shago yadda kuka san ana tsare shagon haka suka kasa suka tsare to in Allah ya yarda abinda zamu yi wannan wa'azi na tudun jukun sai mu hada shi da wannan lecture ina fata an fahimci wannan idan muka zo sai mu yi daya a yi daya daga nan kuma mu ga me Allah zai yi zuwa bayan Ramadan saboda kamar yadda ya ambata ba dogon wa'azi zamu yi ba amma zan karanta aya guda a cikin alqur'ani mai girma na fasara kamin na yi gaba alarama Allah madaukin sarki yana fada a cikin suratul hujurat yace ya ayyuhal ladzina amanu la yaskar qaumun min qaumin يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابذوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون الله مدوكين سركي كي تشوى يا أيها الذين آمنوا يا قوات أن نسكي إيماني الله يتشي لا يسخر قوم من قوم kada wasu mutane su yi wasu mutane izgili abinda ake cewa izgili shine karena mutum hankali ka masa kallon hadarin kaza yana cikin wahala kace kuke jin dadi a garin nan amma kai ba ka fada da gaske bane to izgili haramun ne a cikin addinin musulunci shine la yaskar qaumun min qaumin malamai da suka ce da aka ce ya ayyuhallazina amanu ya kunshi maza ya kunshi mata da aka ce la yaskar qaumun min qaumin ya kunshi maza ya kunshi wa mata mata suna faduwa a cikin ma'anar qaumu to amma sai qur'ani ya sake cewa wala nisa'un min nisa'in haka nan su ma mata kas su kuskura su yi wa wasu mata ƴan uwan su izgili kamar yadda aka ce masu imani kas su yi wa juna izgili a qaumu kada su yi wa qaumu izgili asa an yakunu khairan minhum tana yi wa waɗanda ake wa izgilin sun fi masu yi musu izgilin alheri maza da mata duka sun shiga amma sai aka sake jaddadawa a zikrul kas ba'da al'am wato yanzu ana bukata ne a ƙara nuna inda matsalar tafi zama da kafafunta inda matsalar tafi yin katutu shine wajen mata shi yasa sai aka sake maimaita su duk da sun shiga a baya sai Allah ya ce wala nisa'un haka nan mata ma kada su yi izgili min nisa'in daga wasu mata asa an yi kunna khairan min hunna tana yi wa wacce kike wa izgilin tafi ki alheri a wajen Allah tana yi wa wacce kike wa izgilin kike mata kallon hadarin kaza kike ganin ta ba kowa ba tafi ki kusanci da Ubangiji ke baki sani ba tafi ki yi wa miji biyayya tafi ki karatun alqur'ani tafi ki azumin nafila tafi ki tsayuwar dare tafi ki yawan sadaka tafi ki wa annabi salati tafi ki tasbihi tafi ki tahmidi tafi ki hailala tafi ki hauqala tafi ki hasbala tafi ki sada zumunta tafi ki tafi ki tafi ki tafi ki amma kuma saboda ke kin daura zani mai tsada ta daura mai arha kina mata kallon hadari kaza kina da matsala shine wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wato domin mata suna da wani irin mentality ita mace wadan ki hadace alqur'ani a wurin ta ba gonin ta kike ba wadan kina tsayuwar dare ita a wajen ta ba wani gonin ta bane dan ki aure malam Musa sahabi ita a wajen ta ba wani gonin ta kike ba wata kila wani dan daki ne ciki da alako haka aka makalaki wata kila dogo kujeran 3 seater ba ta samu wurin zama ba sai da aka mai da ita gida saboda haka su a wajen mata baki sa a daki ba ya yake ai sa a daki a ce an ci nasara a rayuwar duniya a wajen mata shine a ce kin aure kasur gumin mai kudi ya gina miki katafaren gida wanda yafi markazin nan girma ke kadai da kina kiwon tabara matar da daki an sa tarazo an sa tiles an sa marbles an sa split air condition ga laser chairs ga mai wanke wanke ga mai shara ga mai bayin fulawa ga mai kunna wutar lantarki ga mai kashewa ga mai renon jariri ga mai girki ga to ita a wajen mata ke kuma kina zagayawa tsakan gida kina muzurai kina zanzara ido kina bada umurni kina bana san haka nace wurin nan ai mopping har yanzu ba ku to su a wajen su yanzu da kike sa amici wannan katan gidan kina tsayuwar dare ko baki tsayuwar dare ba damu su bace kina karanta alqur'ani mai girma a gidan ko bakakin aljanu ne ma kika cika gidan da su saboda banda kida babu abin da ake shirga a gidan yanzu Allah ran ma ya karanta mana aya matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana ce musu wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma ku tuna abin da ake karantawa cikin dakunanku na ayoyin Allah da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan dakunan ma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu biyu zaka je yana tashi a ciki ayatul lahi wal hikma ayoyin Allah da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan shi ke tashi a dakin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana yi wa ke dakin ki idan wayayya ce to waɗanda zaka ji suna tashi a cikin dakin su ne su Maria Carey su Ashanti su Shakira duk wata ba magujiya ta Turai ko wata ba magujiya ta Bollywood su zaka ji suna tashi a ciki in kwararriya ce na 'yan Najeriya ai secondary an sake ta tadire to irin su Genevieve
da sauran wayannan maguza wannan Lagos da Eko to su za ku rinka ji. In kuma ɗan Zariya ce ita ma tana da maguza wanta na nan Kano da na ina da na Kaduna kula fa'ur Rashiduna mata kenan. In ayi magana ta ce wa'azi suke yi, ai wa'azi suke yi. Wai irwa san kai koyo ce mai wa'azi. Da me ake wa'azi? Bata da aikin yi a cikin ɗakin ta banda sauraron waƙe-waƙen ƴan wasan kwaikwayo. Wai akwai wacce wai idan ana waƙar hakuka take saboda ƙarfin imani. Wai an sa kasa ɗin wasan kwaikwayo ne ana waƙar wasan kwaikwayo. Wai da saboda ƙarfin imani wai hakuka take da hawaye. Ana lafiya Hadiza tana wallahi waƙa ce take ban tausayi. Ibrahim yarinyar nan dai tana son shi amma aka hana shi shine yayi tagumi yake kuka. Akwai wanda ya taɓa samun matarsa tana kuka wai ce lafiya wai Salisu zai je Adamawa. Wani duɗu wasan kwaikwayo ne. Wai Salisu zai je. To in Salisu zai je Adamawa sai me ya tafi shi mana? Ba Adamawa ba ma ya tafi Sambisa. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? To su mata iya inda ƙwaƙwalwarsu ta tsaya shine duniya. Wacce ta samu duniya a cikin mata tana kallon kowace mace ba cikakken mace ba ce. Tana ganin kowace mace bata isa ba bata kai ba. Me yasa bata isa ba bata kai ba? Saboda wato duniyar da Allah ya bata ita wannan mata bata da wannan duniya. Iya inda tunanin mata ya takaita kenan. Yanzu nan gurin majalisi ne na addini ko ba haka ba? To duk da haka ina tabbata muku duk matar da ta shigo za ta zauna. Malam Sani Musa Sahabi ka san inda za su fara kallo mata? Kasan zaninta za su fara dubawa. Me yasa za su duba kadin zanin kasan zanin ta su ga me aka rubuta? Ha? Da sun ga an rubuta Nigerian wax ko kallo bata isa ba. Tana assalamu alaikum ana kai ki samu riki zauna. Sai mutane suna magana ki zo kina yanke musu. Me yasa ta dauro Nigerian wax? Ta dauro Niger wax. Ta dauko barcin ki ya ja miki. Ta dauro gogoshawo saboda haka ita ba kowa bace. Amma da Allah ya ga haka nan sai ga rubuta super wax to sai a gyara zama a ƙara dubawa sai a ga Sheraton ne ko ba Sheraton bane aka duba a ga Sheraton to sai a ƙara gyara zama sai a ƙara dubawa a ga exclusive ne ko ba exclusive ba in aka sake duba a ga dan tauraron nan exclusive to sai a girgiza kai sai a duba a ga designer din na wani wata ne na January ne ko na February ko na wannan watan da ake ciki yanzu wannan watan da muka shigo sabon designer na super na hola hayya iso to sai a duba da an duba an ga sabon design ne sai a girgiza kai a ce babban magana kai ku buda mata ku fa matsala kuke nan ba ku da hankali Hajiya ta iso ba sa mata inda za ta zauna ba wacce ta zo ta gila makarantar Qur'ani ce saboda bata dauro sufa ba an ki a saurare ta yi sallama ma an ga gara ansawa wannan wata ɗan duniya ce wata kila bata da haddar izo uku wata kila salatin annabi duka babu ingantacce guda ɗaya da ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ta haddace watakila rabban da ta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir dari da safe ta manta watakila rabban da ta subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim sau dari da safe an manta watakila rabban da ta addu'a yayin da zata kwanta ta bacci an manta rabban da ta kwanta da alwala ita ma ba za ta iya tunawa ba balle ta tashi da tsakar dare ta sallar nafila wannan bai ma cikin ajandar ta gaba daya to amma saboda tana da duniya ita ce aka dauka mai me ita ce aka dauka mai daraja ita ce aka dauka mai kima ɗaya daga cikin manyan malumman mu ne Dr. Jamilu Zaria ya shigo a halayen su aka rama kallan rahibu bikum tarhiban harran da Qur'ani yana fasa kan mutum wannan da kansa ya fashi to shi yasa Allah madaukin sarki duk da ya ambaci maza da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu maza da mata sun shigo ciki da aka ce la iskar qaumun min qaumin maza da mata su yi me sun shigo ciki amma sai Qur'ani ya sake cewa wala nisa'un min nisa'in saboda a nuna muku cewa wannan dabi'a ce ta ku mata idan kina da kishiya wato bata da wata kima in kin fita kayan daki bata da wata kima in kin fita zanuwa masu tsada bata da wata kima in babanki ya fi babanta kudi dukkan wani irin izgili da wani irin rainin wayo da cin zarafi da rainin hankali babu abin da ba za ki mata ba me kike takama da shi abin da kike takama da shi shine akwai duniya a hannunki ba ma nan matsalar ta tsaya ba idan aka yi rashin sa'a baki gane addini ba da zai zama shi mijin ne ma kika fi duniya a hannu to shi ma mijin ya shiga matsala ran da wata irin matsala ta faru ta ce da Allah dube ka yanzu kai har namiji ne zaka zo kana magana
da ba dan ni ba satin da ya wuce da an yanke wutar lantarkin gidan nan gashi baka san zafi wallahi saboda kai na biya ba wai saboda kai na ba wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun tana yi wa wace kike wa izgili wace kike wa kallon hadarin kaza wace kike rena wa hankali tana yi wa tafi ki alkhairi tafi ki kusanci da Allah madaukakin sarki Allah ka ba mu ikon kiyaye wannan doka daga Allah madaukakin sarki dai dai wannan gaba zan tsaya bazan kai karshen ayar ba Dr. Jamilu shi zai zo zauna kan wannan kujera ci gaba dai muku azizu a san da wa'azi zai kare subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullahi malanka muka tashi dan Allah ku dan saurara kowa ya saurara kowa ya saurara watan kun ga alhamdulillahi dalibai ahlus sunna da suke zuwa majalis na karatutuka zaka same su da tsari Allah ya taimake mu da malamai irin su Malam Kabiru Gombe wallahi akwai abin da mutane suke bayan da zai yi ba da umarnin shi ba kuma bai yadda ba amma waɗanda suke zuwa karatu to idan irin su malam sun zo ana gane su tsakanin su da waɗanda ba sa zuwa karatu yanzu nan wani zai tashi da harguwa kuna jin dai abin da ya faɗa wata aya ya ja wadda makalleta ta zama mana darasi don Allah kowa ya zauna a natsi malam zai fita ya faɗi uzurin sa amma abin da yasa na dan dakatar da malam shine wata kadda aka rubuto jiya akwai wani taimako malam da aka nema sai wani ya ƙara rubuto cewa a sa mata a ciki satin da ya wuce rana irin ta yau an yi wa'azi na jiha anan Richifa karamar hukumar su ba akwai shugaban yan agaji an yi wa'azin dare an zo ana za'a na mata shi suka shirya komai sai da aka gama ya kama hanya zai koma su ba a kankanin lokaci kamun su isa su ba gab da su ba sai suka yi hadari shi take sai ya rasu kuma wallahi ba wai shugabancin agaji kadai yake ba malam duk irin abin da ka san wani nayi na karantar da mata da maza da samari wallahi malam Muhammad Sadis Abdul Aziz Dabi'a sake ne sai da wata ma'aikaciyar soba local gamman dalibar sa ce take cewa da Allah ya zai shawara da ita wallahi da ta zabi ita ya kashe ta yaban malam Muhammad saboda irin abin da yake wa al'umma da addini to ta Allah ta kasance jiya direban motar shi ma ya rasu sai muka yi shawara a wa'azin jiya a nemi taimako dan a kai ma watan iyalin shi iyalin su biyin da kuma waɗanda suka ji ciwo a cikin motar tsorin shida ne muna roƙon Allah ya gafarta musu Allah ya yafe musu kowannan ku zai yi kokari ya bada wani abu kamar yanda yanzu goma da wani abu man kana ya abdullah fa inna allah hayyul la yamut wa man kana ya abudu muhammadan fa inna muhammadan wanda dan allah wa'azi ya zo saurari malam ya ce malam jamilu sadi zai ci gaba da yin wa'azin nan ba kuma ko shi dadewa zai ba kuma ba a gaya mai ba yanzu ne aka gaya mu wanda kuma dama malam ya kawo shi ba dan Allah zo sauraron jin wa'azi ba to malam fa zai tafi in ko dan Allah ka zo zaka tsaya kai in kuma dan malam ne to wallahi tallahi zaka tafi to za mu ga wanda dan Allah ya zo ko kuma malam za mu ga kuma wanda ba zan kare shi ba amma dai ina mana fatan alkhairi malam wallahi mun gode mun gode mun gode ba wani abu da zamu iya cewa sai mun gode din malam tsakanin mu da shi akwai mutunta yana kaunar mu saboda Allah malam muna kaunar ka saboda Allah Allah ya tsawaita rayuwarka ya tsare mana kai Allah ya kara sa albarka a cikin iliminka inda za ku je Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya in Allah ya so ba nesa ba nan kusa malam ya ce zai dawo da izinin Allah ku yi hakuri na san matsalolin wallahi da ke kan malam
sai da aka sha fanya ma ya tsaya ban ga mai ba aje sai da na kira malam Balalo Allah a waya nace mai bazan mai magana ba kai zan farawa ka sa baki don Allah kuma da daddai wurin karfi 1 ko 12 da wani abu yace ai ya kira shi ina kiran shi yace to ai matsalar ta wuce ba tashi ba to alhamdulillah ko wannan abin da ya malam ya fita ko bai fita ba ya fita sun mulkui subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا الذين يوشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب أودعه من البدائع العجب العجاب وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يسراب وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب مصداقا لقوله المجيد سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لكم عندي سلام من فؤادي كماء المزني يسقي كل وادي سلام فاح في الآفاق مسكا يطيبكم بأشواق الفؤاد سلام لو رآه الناس يزهو لمدوا نحوه كل الأيادي إنا منا للي مرحبا دا هدواء وانا مسلاتي من البركة تارد قودي ما الله سبحانه وتعالى wanda cikin ikonsa da falalarsa da baiwarsa ya
kaddara gudanar da wannan wa'azi da aka gudanar tun daga jiya zuwa yau da fatan Allah ya saka ma malaminmu da alkhairi Allah ya saka musu Malam Musa Sahabi da Dr. Said Yunus wanda suka jagoranci shirye-shiryen gabatar da wannan wa'azi shi kuma Malam Muhammad Kabir Haruna Gombe da yazo ya gabatar da wannan laccoci guda biyu muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya waɗannan laccoci da abubuwan da ya faɗa a cikin mizanin ayyukan alkhairin sa ya sanya su daga cikin abin da zai ci gajiyar su yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim shi kuma dan uwan mu abokin mu Malam Muhammad Nasir Tukur wanda Allah ya azurta shi da samun wannan karuwa ta aure muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin wannan aure kuma uwar gidansa da targa mu gidan gaskiya muna fata Allah subhanahu wataala da addu'a Allah ya mata gafara ya sanya ta a cikin bayinsa wanda za su samu aljannal firdausi ya sanya mu gaba daya a cikin wannan tawaga ta alkhairi ƴan uwa ban zo da niyyar wa'azi ba nazo ne da niyyar mu gaisa kuma da shi malam muna da alƙawari to amma mala yudraku kulluhu la yutraku jullu duk abinda ba za a iya yin sa gaba daya ba to bai kamata kuma a ce koda wani bangare ba za a iya yi ba tunda Allah subhanahu wataala ya sa an samu dama to yana da kyau in tunasar da kaina in tunasar da ƴan uwa wani abinda zai amfane mu ya amfane mu ya amfane su gaba daya a cikin takaitaccen lokaci za mu tattauna akan wata ibada mai tsananin tsada wacce nike so kowa daga cikin mu yayi mata kallo na musamman kallo na basira kallo na hangen nesa kuma ya dauki zuciyarsa da jikinsa gaba daya ya daura ta akan wannan ma'aunin da wannan sikeli yaga cewa shin yana tafiya akan wannan turbar ne yana tafiya akan wannan ma'aunin ne ko ba haka ba idan Allah ya taimake ni ina aiwatar da wannan ibada da zamu tattauna akai to shin yadda nike aiwatar da ita haka ake so a aiwatar ko kuwa akwai ƙasa a gwiwa ta bangare na koko ina buƙatar doki na ko alfadari na in ƙara masa karsashi da kaini domin ya amfani da dama wajen aiwatar da wannan ibada mai tsada ko kuma ya kasance bana yi ko baki yi ko ba mai to daga yanzu daga lokacin da mutum ya muka saurari wannan magana akan wannan ibada to sai mutum ya yi kokari ya ga cewa yayi amfani da dama na san da Allah subhanahu wataala ya bashi ya kokari ya ga cewa ya shiga sahun masu aiwatar da wannan ibada mai daraja mai tsada wannan ibadar ita ce muhasabatun nafs abinda ake nufi da muhasabatun nafs a takeice shine yi makai lissafi yi makai hisabi yi makai kididdiga la'alla mai sauraro ya ji kalmar a bayyana take ai ba wani abu bane to amma ba za ka fahimci tsadar ta ba da darajarta sai in ka dauko ta ka auna rayuwarka akai ina fata mun gane Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون الله سبحانه وتعالى yake cewa ya ku wadanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah Allah subhanahu wataala sai ya fara shimfida da cewa a ji tsoron Allah saboda jin tsoron Allah shine mabudin da idan aka bude zuciyar mutun da shi to shikenan duk abin da ya biyo baya ko abin da zai biyo baya na alkhairi zuciya za ta karba duk zuciya idan ta rasa tsoron Allah ko aka rasa tsoron Allah a cikin zuciya to wannan shine
mataki na farko wajen zuciyar ta shiga dokan dajin saba ma Allah subhanahu wataala. Shi yasa muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da matsayinsa da kimarsa da darajarsa a wajen Allah subhanahu wataala, duk da cewa babu wani dan adam da ya kai shi daraja a wajen Allah subhanahu wataala, duk da cewa yafi kowa tsoron Allah subhanahu wataala a cikin bayinsa, amma duk da haka Allah ya ce mai ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya ayyuhan nabiyyu taqillah wala tuti'il kafirina wal munafiqina innallaha kana aliman hakima. Allah subhanahu wataala duk da wannan matsayin da daraja na manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, duk da cewa abin da yayi da wanda bai yi ba duka sun zama bai yi ba a wajen Allah subhanahu wataala, amma hakan bai hana a ce ma manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ittaqillaha. Wannan babban darasi ne gare mu wanda muke sauraro yanzu, kasancewa ko kai waye, ko mun ilimin ka, ko kai mun darajan ka, ko mun matsayin ka mulki ne, meye za a iya kallon ka a ce wani ka ji tsoron Allah? Ina fata mun gane. Kuma babbar wasiyar da Allah subhanahu wataala yayima bayinsa kenan, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullaha wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa kana Allahu ghaniyan hamida. Allah subhanahu wataala yace wala qad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, mumma babu shakka mun yi ma al'ummar da suka gabace ku da ku din gaba daya mun muku wasilci da cewa ku ji tsoron Allah. Me yasa Allah subhanahu wataala ya zabi lafazin wasiya ana? Kamar yadda muka sani, babu wani lafazi a cikin littafin Allah subhanahu wataala wanda zai zo face wannan lafazin maqsudin ne bi zatihi, ma'ana an nufaci ma'anar wannan lafazin, ba kawai an kawo shi bane din ya cika waje. To tunda muka ji Allah subhanahu wataala ya zabi lafazin wasiya, to akwai wata hikima. Hikimar ita ce duk in ka ji an ambaci lafazin wasilci ko wasiya, to galibi ana yin ta ne a lokacin da ake kyautar zaton cewa an rabu ba za a sake haduwa ba, ko ba haka ba? Shi yasa lokacin da ake kiran nasiha ko shawara ko umarni da mahaifi ko kuma wani mamaci zai ba magadansa, ake kiran shi wasiya, ko ba haka ba? To lokacin da mutum zai rabu da dan uwansa, masoyinsa, ƴaƴansa, yake kokarin ya ba su wata shawara ko wata nasiha, zai ambaci abin da yake ganin yafi daraja ne, yafi tsada, ko ba haka ba? Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba mu labari cewa am kuntum shuhada id hadara yaqub al maut id qala am kuntum shuhada id hadara yaqub al maut id qala li bani ima ta'budun min ba'di قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. الله سبحانه وتعالى يبام لبارن النبي يعقوب دشيد أعينش. لوكتن ده النبي يعقوب يزو بارن جدن دنيا سيا ya hango wace wasiya ko wace nasiha ce tafi tsada a bayan ƙasa, sai ya ga cewa to babu shakka tunda zai bar gidan duniya, bari ya jawo hankalin ƴaƴan shi da waɗanda Allah subhanahu wataala ya danka masa al'amarin kula da zuciyarsu, kula da lafiyar imaninsu, sai ya ce ma ta'buduna min ba'di, ku din nan idan na bar gidan duniya wa za ku bauta ma? Kaga wannan duka yana karkashin babin tsoron Allah, saboda tsoron Allah shike haifar da abauta masa shi kadai. To idan muka koma ayar mu ta farko, Allah subhanahu wataala yace ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Allah yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad,
Allah sai ya ce nafsun nakira kowace rai ta ji tsoron Allah ta kalli meye ta shimfida meye ta gudanar meye ta aikata wacce take tunanin gobe kiyama za ta ci gajiyar sa za ta tarar a wajen Allah subhanahu wataala wattaqullaha inna allaha khabirun bima ta'malun ku ji tsoron Allah Allah sai ya ƙara maimaitawa lalle Allah khabirun masani ne da mai kididdige dukkan abubuwan da kuke aikatawa to abinda muke so in nike so mu tattauna anan mu fahince shi fahinta ta natsuwa shine lafazin wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wannan ita ce aya a cikin littafin Allah subhanahu wataala wacce ko tana daga cikin manyan ayoyin da suka ja hankalin zukatan mu'minai zuwa ga wannan ibada ta muhasabatu nafs kowa daga cikin mu ya kalla ya ga meye yake aikatawa yanzu wanda gobe kiyama ko in ya koma ga Allah subhanahu wataala zai ci gajiyar wannan ibadar shi yasa malamai suka ce a karkashin wannan ayar dukkan wani aiki da mutun zai yi bai wuce ya zama cikin classifications ko kuma gida uku ba ko dai ya kasance aikin da mutun zai yi wanda ba zai ci gajiyar sa ba kwata kwata la dinan wala dunya ba a cikin addinin sa ko kuma a cikin rayuwar sa kwata kwata bai da amfani ko kuma ya kasance aiki ne da zai ci gajiyar sa amma a lokacin da yake da rai a bayan kasa kadai ko kuma ya kasance aiki ne da zai ci gajiyar sa a duniya da lahira ko kuma a lahira kadai tare da cewa Allah ya yarda da abin da yake yi kuma a gidan duniya so idan muka kalli waɗannan bangarori da ma waɗanda ba ambata ba zaka ga cewa me wace ibada ce kowane aiki ne kadai yake da kima da daraja a wajen Allah subhanahu wataala ma qaddamat lighad kawai aikin da za a ci gajiyar sa gobe kiyama shine yake da daraja ashe dukkan wani abin da dan adam zai yi a bayan kasa in dai wannan aikin ko wannan ibadar ko wannan maganar ko wannan zancen ko menene in dai ba zai zama maka alkhairi ranan tashin alkiyama ba wannan abin bai zama daga cikin ayyukan da suke da daraja a wajen Allah subhanahu wataala wani la'alla ya iya cewa a'a to ayyuka da muke yi na mubahai wanda Allah ya halatta mana mu yi fa na yau da kullun su kuma ba za su shiga ba su ma za su shiga idan mutun yayi su da imani kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce ma manzon sa kul inna salati wa nusuki صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين الله سبحانه وتعالى يتيم من زنس قل إن صلاتي كي محمد كتيم الأمة كسند دسو جاء أبند نكي كي ga aqidata ga turbata ga mazhabata ga manhajina inna salati lallai sallata wa nusuki da yanka da ibadojin da nake yi gaba daya umara ne haji ko menene zaka yi wa mahyaya rayuwata da abinda nake aiwatarwa a cikin rayuwar nan akwai cin abinci ashe cin abincin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lillahi rabbil alamin ne a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai shan abin sha ashe duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sha lillahi rabbil alamin ne a cikin mahyaya rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai sa kaya akwai kaza ashe dukkan su manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana yin su ne lillahi rabbil alamin da wannan ne malamai suka ce duk lokacin da mutun yayi wani aiki wanda yake asalin sa mubahi ne wanda an halatta amma sai ya fuskanci Allah subhanahu wataala da wannan ibadar da wannan aikin wanda yake na jin dadi ne to babu shakka Allah subhanahu wataala zai kalli wannan aikin da yayi da kima kuma a bashi lada akan wannan abin da yayi duk da cewa halas ne misali ke ce kika canza kayan ɗakin ki gaba daya to zaki iya samun lada a wajen Allah ta sanadiyan canza kayan ɗaki saboda me saboda canza kayan daki yana daga cikin mahyaya amma inda giza ke saka da wace manufa kika canza kayan daki
dan in an bude dakin ki a ce kai dakin hajiya fa ya cika da kayan alatu to in din wannan ne shikenan an fada ya isa amma misali sai kike canza kayan dakin ki wato in muka kalla akwai wata wasu abubuwa da muke rasawa wanda a can cikin wani bangare kuryan zuciya ya kamata mu dan rika ginawa shikenan sai kai ta samun lada ki canza kayan dakin ki da niyya na farko Allah subhanahu wataala ya miki ni'ima ya baki yalwa yayi kaza zaki sannan kuma dun canza kayan dakin ki ya baki natsuwa da kwanciyar hankali ki bauta ma Allah irin bautan da Allah yake so in kike wannan manufar kin canza daki kayan daki kuma Allah ya baki lada ko ba haka ba kin sa kaya mai tsada wata atamfa naji na shigo mallan naji yana magana akan abinda ake kalla a kasan zani ko a ce duba ki gani mai wahala ne a makaranta ko English kenan ko shekarun baya yanda mata ke fada kafin a zo ayi wanda suka fi su din so idan kika yi wannan ko me zaki sutura ko me mota gida da makamantan irin waɗannan ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya bamu ki yi da niyyar cewa ni'ima ce Allah ya miki kuma kike amfani da ita wajen bauta ma Allah subhanahu wataala mun gane wannan dai yana daga cikin fiqhun maganar Allah subhanahu wataala da umarnin sa da yayin manzon tsira sallallahu alaihi wasallama cewa kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin a karkashin wannan kafin in wuce in koma asalin mawdu'in mu zan jawo hankalin kaina da ƴan uwa akan lafazin wa nusuki ibadata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa duk ibadar da zan yi ina yi ne dan Allah to kai san da kake ibadar ka ke san da kike ibadar ki kina yi ne domin a gani koko zaki danno shi ma a Facebook ko a gamu a waje kaza koko zaki danno a WhatsApp gamu mun fuskanci waje kaza zamu je waje kaza yana daga cikin masifa da bala'i na wannan zamanin wanda yake kawo barazana ta bangaren ikhlasin mutane shine kaga mutun ya rungumi wata ibada da wani alkhairi da yake tsakanin shi da Allah kawai kuma sai ya sa a Facebook mun kama hanya zuwa Kaaba mun kama hanya haba bawon Allah ba kana yi dan mutane bane ko mutun yana jikin Kaaba ya dauko hoto ya danno ma mutane bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma hadha hajjul lariya fihi wala sum'a ibada ce da nike hajji ce hajji ne da nike wanda ba din aji ba din a gani ba ina yi ne lillahi rabbil alamin to yana da kyau mu kula da irin waɗannan abubuwan na zamani waɗanda suke kawo barazana wajen ikhlasin mu wajen tsarkake ibadojin mu zuwa ga Allah subhanahu wataala to Allah subhanahu wataala yace wal tanzur nafsun ma qaddamat liqad shine muka ambaci cewa duk wani aikin da bawa zai yi in dai ba zai ci gajiyar sa ba idan ya koma ga Allah subhanahu wataala to wannan aiki wannan ibadar ba ta da daraja ba ta da matsayi a wajen Allah subhanahu wataala to mene ake nufi da wannan muhasabatun nafs din kuma ya za a yi shi muhasabatun nafs yi makai lissafi zai iya kasancewa ta bangarori guda uku bangare na farko kayi makanka lissafi ko ki makanki lissafi ko ki makanki hisabi akan aikin da kike so ki tun kafin ki aikin kin tashi yau da safe kin fito kin zo wannan majalisin to sanda zaki fito kina hanya ki tambayi zuciyarki da wata madafa zan je wannan majalisin da wata niyya na fito tun daga nan ake samun matsala shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullahu yake cewa zaka ga bawan Allah ya fito ya zo masallaci domin yayi sallah a cikin jami'i amma abinda yake haifar da khushu'i da natsuwa a cikin sallah ya riga ya barar da shi tun akan hanya ashe ba sai an shigo masallaci ake samun khushu'i ba tun akan hanya da ka fito khashi'an mutakhashi'an kana jin cewa zan je wata ibada ce wacce Allah ya umurce ni in yi zan je neman yardar Allah subhanahu wataala kaga akan hanyar ka din nan dukkan wani abin da zai kawo ma barazana wajen ikhlasin ka zaka kauce masa saboda me saboda kallon as-sidratul muntaha magariyar tikewa
mun fahimta ibnu al-qayyim yake cewa to tun daga nan wasu da yawa suke barar da khushu'in su a cikin sallah sai yazo ya kabbarta sallah sallan ta zama lami ba ta da dandano ba ta da gardi ba ta da test mun fahimta to wannan yana daga cikin bangarori na yi makai hisabi tun kafin ai aikin idan kika fito yau da safa kafin ki zo wannan majalisin da niyyar ki ji tsoron Allah ki ƙara tsoron Allah da niyyar ki ji nasiha da niyyar kaza da niyyar duk abin da kika ji na alkhairi zaki aiwatar da shi to tun a wajen tun daga fitowar ki zuwa wajen zaman ki da yanda zaki zauna a majalisin zai bambanta da wacce ta zo da wata manufa ba wannan ba mun fahimta wannan shi ake kira muhasabatun nafsi qabla al-amal yi makai lissafi yi makai kididdiga kafin aiki mun fahimta yana da matukar muhimmanci ƴan uwa mu kula da wannan abu na biyu ko bangare na biyu muhasabatun nafsi athna al-amal muhasabatun nafs fi athna al-amal mutum yayi makansa lissafi yayi makansa kididdiga lokacin da yake ibadar lokacin da yake aiki kila kin fito da niyya mai kyau da kyakkyawan manufa amma on your way ko a hanyarki shaydan misali sai ya fara cin riban zuciyar mutum har kika zo kika zauna sai yake kokarin ya fisgi zuciyarki gashi kin fito da kyakkyawan niyya amma lokacin da kike aiwatar da aikin kuma yake kokarin ya fisgi zuciyarki to anan ma kina buƙatar muhasabatun nafs ki tsara zuciyarki ki tsara ranki ki tambayi kanki wai da wace manufa nake zauna a wannan wajen da wace manufa nake wannan sallar da wace manufa nake wannan sadakar da wace manufa nake wannan zumuncin ko wannan ziyarar misali mun fahimta shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi hadithihi al-mashhur hadisin jibril at-tawil lokacin da malaika jibril ya zo wajen manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yace fa akhbirni an al-ihsan قال ان تعبد الله كانك تراه فان لم تكن تراه فانه يراك wannan jumlar ana yawan fadanta an haddace an abin nan amma da yawa daga cikin mu muna buƙatar mu ƙara mata kallo na basira kallo na hangin nesa da zurfafa tunani jumla ce takaitacciya amma kamar yadda muka sani da yake manzon tsira sallallahu alaihi wasallam utiya jawami'ul kalim manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa kyauta da baiwar iya zance da dunkule kalmomi da dunkule ma'anoni ba su yawa a ƙarƙashin kalma guda ɗaya ko kalmomi guda biyu to shi yasa muke buƙatar dukkan kalmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko wata jumlar sa ko wani zance da ya fito daga wajensa mu kalmi musu kallo na natsuwa da hange na basira domin fufa idanta da abubuwan da ke ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace al-ihsan an ta'budallaha ihsani shine ka bauta ma Allah mu kalli lafazin an ta'budallaha fi'lu mudari ka bauta ma Allah sanda kake bauta masa muhasabatun nafsi athna al-amal ke mun fahimta ka annaka tarahu kamar kana ganin Allah subhanahu wa ta'ala me ma'anan karma kana ganin Allah me hikimar kuma ambatar cewa ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi duk wacce ta faɗa tana da kyauta na kin dan kusa 2000 ce amma ta zama daya ta yi kokari amma akwai ma'anar da tafi wannan ita ce a ce an ta'budallaha ka annaka tara ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala kamar kana ganin shi amfanin wannan lafazin shine duk lokacin da kake tuna cewa kana bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala gashi kana kallon shi to wannan ad'a li an takhsha wa tattaqiyahu yafi kusa da ka ji tsoron Allah ka ƙara ladab a gaban Allah subhanahu wa ta'ala saboda kana ganin shi
wannan kuma malamai suka ce ita ce as-sidratul muntaha, ma'ana magariya tikewa kenan na kyautata ibada lokacin da ake bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Mun fahimta? Saboda me ganin Allah subhanahu wata'ala, shin akwai wanda yake ganin shi? Ba wanda yake ganin shi. To amma me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ka annaka tara? Saboda idan da ana ganin Allah subhanahu wata'ala a nan gidan duniya, to da zuciya ta kai matuƙa wajen tsoron sa fiye da in bata ganshi ba. Mun gane wannan shine sirri ko kadan daga cikin sirrin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa yayi ta'abiri da ka annaka tara. Fa in lam takun tara fa innahu yarak, wannan martaba ta biyu kenan. Idan ka kasance baka samu wancan martabar da wancan matsayin na farko ba, to in aka rasa bajimi ko aka rasa raƙumi, to bai kamata a rasa akuya ba. To fa'budhu li'annahu yarak, ka bauta ma Allah subhanahu wata'ala dan shi yana kallon ka. Sai a zo maqamul haya kenan, matsayi na kunyar Allah subhanahu wata'ala. Wancan matsayi na farko maqamu khashya ne, matsayi na tsoron Allah, saboda kana halatto da cewa kana ganin shi. In ba a samu wannan ba, sai a samu maqamul haya, matsayi na jin kunyar Allah subhanahu wata'ala. Kamar yanzu misali, bari mu misalin da abin da zai fi bayyana. Kai ne ka je fada, da ka je fada, fadan nan tana da farfajiya da ake iya shigo, da ake fara zama a cikinta kafin a shigo inda sarki yake. Wannan farfajiyar sai ya kasance an sa mata kyamarori, wanda sarki yana majalisarsa a cikin fada yana hango duk wanda yake farfajiyar nan kafin ya iso inda yake. Wannan wace da wanda yake majalisin mai martaba sarki, da wanda yake farfajiya, wanne yafi matsayi a wajen sarki? Wanda yake ciki. To wanda yake cikin nan shine an ta'budallaha ka annaka tara. Kina ganin natsuwar wanda yake cikin fada a gaban sarki tana daidai da natsuwar da wanda yake farfajiya ko da ya san sarki na ganin shi? To mun fahimci hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma wanda yake farfajiyan nan, duk da haka zai bambanta da wanda kuma baya farfajiya, ko da ko kuma yana farfajiyan amma kuma ba kyamarori a kan shi. Mun fahimta? To wannan ke bambanta mana tsakanin martabobin guda biyu. To fadin Allah subhanahu wa fadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anta abudallaha ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, dukkan shi zaka iya daura shi a muhasabatun nafsi afna al'amal. Dan adam ko bawan Allah yayi makansa lissafi, yayi makansa kididdiga lokacin da yake aiwatar da aiki. Kin kabbarta sallah, shaydan yana kokarin ya fisgi zuciyarki, sai ki tuno da cewa na tsaya ne dan Allah subhanahu wata'ala. Allah ya mun kyauta, ya zabe ni in zama daga cikin wanda suke tsayuwa a gaba gare shi yanzu domin neman rahamarsa da neman falalarsa. Sannan kuma in yi dan wani, sai ki ji kunyar Allah. Marhala ta farko kenan. In mutum ya wuce wannan, to kuma sai mutum ya rika siffanta cewa kamar fa gashi a gaban Allah ne subhanahu wata'ala. Idan muka fadada wannan gaba ta muhasabatun nafsi athna al'amal, akwai wata fa'ida mai tsada da malamai suke ambata. Suke cewa dukkan wani abin da zaka fada da bakinka ko ki aiwatar da shi da gabobinki, duk inda zaki je, duk me zaka yi a duniyan nan, to ki dabbaka shi a matsayin babu muhasabatun nafs ta bangaren an ta'budallaha ka annaka tara. Shin inda Allah zai tsayar da ke a gaba gare shi yace Hadiza, rana kaza, lokaci kaza, kin yi kaza, maimaita wannan abin da kika yi a gabana. Zaki iya? In dai ba zaki iya maimaita wannan abin ba, to karki. Duk wata maganar da zaka yi furici da ita,
wacce ka san inda zaka bayyana a gaban Allah a ce ka maimaita ba zaka iya ba to kar ka fada saboda ba a fadin komai a gaban Allah sai gaskiya inda gaskiya ce kuma za a iya maimaita ta to kun ga da wannan ka'idar kawai idan kika dauka a rayuwarki zaki ji rayuwarki ta canza kun yadda ibada ce mai tsada duk wani abin da zaki yi yanzu da kika yi niyya ko kike cikin yi ki tambayi kanki kwatsam yanzu da zaki bayyana a gaban Allah zan iya ci gaba in dai bazan iya ci gaba to is better for me to yafi ya gara in bari mun fahimta in kuma zan iya ci gaba da shi a gaban Allah kuma bazan ji kunyar in haɗu da Allah a wannan matsayi da wannan ibadar da nake ba ko wannan aikin to ki ci gaba da yi inda muna dabbaka wannan to da mun samu kwanciyar hankali a rayuwarmu kuma da kullun zukatanmu ta sun ƙara haɓaka sun ƙara kusantar Allah subhanahu wataala shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin littafin sa a wata aya mai ban tsoro mai tayar da hankali yake cewa wa in kana mithqala habbatin min khardalin wa in kana mithqala habbatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin Allah subhanahu wataala yace wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin qur'ani da dadi wallahi alazim da dadi in kana jin qur'ani kana sauraron lafazin Allah wallahi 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 duk duniyan nan ba wani abin da ya kai wannan dadi wallahi alazim wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina ban sani ba ko ana jin wannan dandana ataina biha wa kafa bina hasibi wani lokaci idan Allah ya miki gamo da katar kika karanta qur'ani Allah ya haskaka zuciyanki da natsuwa da abin da kika karanta sai ki fashe da kuka ki ji ba wani abin da ya kai wannan dadi kuma wallahi alazim ba abin da mutum zai rasa a duniya wanda bayan imani ba irin ya rasa jin dandanan maganar Allah subhanahu wataala akwai gishiri da magi da duk abin da zaki iya tunawa Allah subhanahu wataala yace wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin idan da wata rai za ta aikata wani aiki wannan aikin ya kasance mithqala habbatin bai wuce daidai da kwaya ɗan karama ba min khardalin kwayar gero kwayar zarra kwayar duk abin da za a iya ce mai kwaya sawa'un za a gani ne da ido ko kuwa sai an sa wani wata na'ura ko microscope za a iya gani to wannan ma ya shiga Allah ya ce ataina biha ku kalli lafazin sai Allah bai ce sana'ati biha ba wannan yana daga cikin abin da nake ishara da shi na gardin lafazin ataina biha mun zo da ita to kiyamar ta zo ne me yasa Allah ya ce ataina biha saboda a tabbatar mana da an riga an gama lissafewa an kididdige kamar ma ta riga ta faru ne ta kare asali inda magana ce ta yau da kullun sai a ce duk wanda ya aikata aiki ko mun kankantan shi za mu zo da shi to sai Allah bai ce ataina biha ba yace ataina biha mun zo da shi ma gaba da mun fahimta wannan yana nuna mana ko abinda yake jan hankalin mu zuwa gare shi shine to dukkan abinda kike aikatawa yanzu ko nake aikatawa mutun ya tuno da ataina biha shikenan sannan kuma wakafa bina hasibi da a ce wani ne zai yi lissafin ko hisabin ba Allah ba da ba matsala ko da ba ka kyauta ba saboda zai iya mantawa document din za su iya bacewa za a iya kona
office din da takaddun suke za a iya bribing din alƙalin za a iya kaza za a iya kaza amma wakafa bina mu inji Allah wanda baya buƙatar komai daga wajen wani dan adam mun fahimta idan kina so ki san girman lissafi ko hisabin da Allah zai mu bawa to da bambancin shi da lissafin dan adam shine ki kalli girman Allah da tazaransa da kuma tsakanin shi tazarar da take tsakanin shi da abin halitta mun fahimta to wannan a takeice muhasabatu nafsi athna al'amal kenan yi makai hisabi da kididdiga lokacin da ake aiwatar da aiki abu na uku ko bangare na uku muhasabatu nafs ba'da al'amal yi makai kididdiga da hisabi bayan an aiwatar da aikin an gama to shi kuma wannan ita kuma wannan gabar zaki iya kasa ta gida biyu zuwa uku ko dai ya kasance aiki ne da aka yi na lada amma rai ta san ko zuciya ta san cewa aikin nan da nayi bai kai martabar da ya kamata ya kai ba nayi akwai taqsiri akwai tasgaro a cikin sa duk da cewa nayi aikin alkhairi amma zan iya yin fiye da haka to muhasabatu nafs anan shine ki tambayi kanki ke zuciyata Allah ya baki damar da zaki iya yin kaza me yasa kika tsaya a level 20 bayan zaki iya kaiwa 30 40 mun gane muhasabatu nafs kenan ba'da al'amal ala taqsiriha fi ada'i alwajibat an yi aikin alkhairin amma kuma ba a yi yanda ya kamata ba wannan yana daga cikin fasarorin da malamai suke ba fadin Allah subhanahu wa ta'ala la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama me ake nufi da an nafsil lawwama ko dai kace rai da take zargin kanta akan tasgaran da aka samu ta bangaren ayyukan alkhairi bata kai level din da ya kamata ko ba haka ba ko kuma an nafsul lawwama rai ko zuciyar da take zargin kanta akan sakacin da ta yi na bata yi wani aikin alkhairin ba ma gaba duka biyun za su iya shiga mun fahimta so idan kika tashi kika ce ma zuciyarki me yasa kika tsaya a mataki kaza bayan zaki iya wuce haka to kin yi ma kanki hisabi kuma babu shakka wannan zai taimaka a dokinki ko alfadarinki ya ƙara karsashi da samun kaini wajen yin aikin alkhairi mun fahimta abu na gaba shine ya kasance kin riga kin gama aikin amma kuma ba aikin alkhairi kika aikata ba aka aikata ba to nan ma sai ai makai lissafi da kididdiga me yasa a tuhum zuciya me yasa kika yi wannan aikin a samu nadama walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون الله سبحانه وتعالى أولاً آير سيبين منا سفر باين الله ما سمو حاسبة النفس بعد العمل ma'ana ƴan uwa muminai waɗanda suke makansu lissafi da kididdiga akan ayyukan da suka yi bayan sun riga sun aiwatar amma ba ayyukan alkhairi ba kun ga da bambanci da na farko walladina idza fa'alu fahishatan sune bayin Allah waɗanda idan suka aikata
wani mummunan aiki wata alfasha wani abin da Allah bai so aw zalamu anfusahum ko kuma suka zalunci kansu me bambanci tsakanin fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum me dalilin da yasa Allah subhanahu wata'ala ya bambanta tsakanin fahishatan aw zalamu anfusahum ina daukan cewa duk wanda ya aikata aikin alfasha ai ya zalunci kansa to me yasa aka bambanta akwai mai ansa Na'am saboda wanda ya aikata aikin ashadin ya san cewa kanshi ya zalunta wannan babu laifi walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum za a iya daukar cewa asali dukkan fahisha zulmun ne lin nafs wannan bi kulli ta'kid bila khilaf dukkan wani zunubi da mutun zai da aikin ashada da dan adam zai aikata babu shakka wannan yana cikin ko yana karkashin abin da bawa ya zalunci kanshi akai to amma daga cikin dalili ko daga cikin hikimar shine koda haka ne to bari a ambaci haka domin mutun ya san cewa hakan ne dai domin ya san cewa wa ma zalamnahum walakin kanu humuz zalimin walakin zalamu anfusahum suna zaluntan kansu Allah yace zakarullaha fastaghfiru li dhunubihim suffan su ko abinda suke dawama akai shine da sun yi aikin ashadin ko sun yi alfasha ko sun zalucin kansu zakarullaha take anan sai su tuno da Allah subhanahu wataala su tuno da girman Allah subhanahu wataala su tuno da matsayin wanda suka saba mawa fastaghfiru li dhunubihim take anan sai su fa'un nan li fa'ul aqiba take anan sai su juye su koma masu neman gafaran Allah subhanahu wataala dama can wa man yaghfiru dhunuba illa Allah waye yake gafarta zunubai in ba Allah subhanahu wataala ba wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ba sa zama daga cikin mutanen da suke dawama suke tabbatuwa akan kurakuran su in dai matakar sun fahimci wannan kuskure wannan gaba dai wannan ayar tana karkashin muhasabatu nafsi ba'da al-amal ala adh-dhunub kenan mun fahimta to duka waɗannan bangarorin guda uku kowa daga cikin mu anan sai ya tambayi kanshi to meye kaso na meye rabo na a cikin waɗannan bangarorin kila akwai wanda nake yi akwai wanda bana yi akwai wanda nake yi bai kai yanda ya kamata in yi ba duka sai mu tambayi kanmu mu samu muhasabatun nafsi ala muhasabatin nafs ma'ana an nuhasiba anfusana ala taqsiriha mu tambayi kanmu mu maka mu lissafi akan dukan kurakurai ko kuma tasgaro da ake samu daga zukatanmu yana da kyau mu sani cewa akwai wasu abubuwan da suke hana zuciya ko suke hana dan adam ya aiwatar da wannan ibadar ta muhasabatun nafs babban masifa ko bala'in da ke hana zuciya ko ke hana dan adam ya yi makanshi hisabi shine yawan zinubai ra'aitu dhunuba tumitul qulub kamar yanda mawaki yake cewa ra'aitu dhunuba tumitul qulub yake cewa naga zunubai babu abin da yake yake kashe zuciya yake kashe rayuwar zuciya kamar zunubai wa qad yurithu dhulla idmanuha sannan babu shakka tabewa da lalacewa zai samu wanda ya dawama a wajen aiwatar da waɗannan zunubai wa tarku dhunub hayatul qulub yake cewa barin zunubai shike farfado da rayuwar zuciya shike sa zuciya ta zama lafiyayya shike bata a katangan karfe tsakanin ta da duk abin da zai kawo mata barazana to yana da kyau mu sani cewa duk lokacin da dan adam ya cika yawaita zunubai to ya hau wani matsayi ko wata turba na ya rasa aiwatar da wannan ibadar mai tsada shi yasa sahabbai bayin Allah ya kara masa yarda lokacin da
suka karanta zinubai zukatansu suka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kasance ba wanda ya kai su muhasabatu nafs. Anas ibn Malik radiyallahu anhu wata rana yake bada labari yake cewa nazo wucewa ta gefen wani ha'id wata katanga sai naji wani sauti magana tana fitowa daga katanga ta bayan katanga sai na tsaya a gefe na dadme fa idza huwa sautu Umar ibn al-Khattab ashe sauti ne na Umar ibn al-Khattab lokacin yana khalifa sai na ji shi yana cewa Umar ibn al-Khattab amirul mu'minin bakhin bakhin la tattaqiyanna Allah aw la yu'adhibannaka Allah ya Umar. Wannan shine muhasabatu nafs yake cewa wai Umar dan gidan Khattab ajiya da shekaran jiya shine amirul mu'minin yace bakhin bakhin kai abun mamaki duniya da ba maki take. To sai yace la tattaqiyanna Allah kai Umar dinnan da ake ce maka amirul mu'minin yake ce maka kanshi fa to wallahi ka ji tsoron Allah in ba haka ba la yu'adhibannaka Allah Allah zai azabtar da kai. Muhasabatul nafs ke yake fada maka kanshi kuma ya shige wani lungu inda baya tunanin wani yana ganin shi in ba Allah subhanahu wa ta'ala. To da wannan ne ake samun matsayi a wajen Allah, da wannan ne ake samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala, da wannan ne mutum yake zama dan fada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Saboda dama can Allah subhanahu wa ta'ala bai da alaka da kowa. Alakan shi da wani dan adam shine aiki. Shi yasa manzon tsira sallallahu alaihi wasallam a hadisin sa ingantacce alladhi amma fihi wa khas hadisin da manzala su sallama ya gama zance ya gama kiran mutane kuma ya kira kididdigagu ya kira bani Abdishams ya kira bani murra bani Ka'ab bani murra bani Ka'ab bani Hashim bani Abdul Muttalib har yazo kan Fatima anqidhu anfusakum minan nar fa inni la'uni ankum min Allahi shay'a yake cewa wallahi kowa daga cikin ku yayi kokari ya ga cewa ya kubutar da kansa daga azabar Allah saboda ni dinnan di yanda kuke gani na bazan iya amfanar da ku a wajen Allah da komai ba. To wannan irin wannan shine ake so mu fahimta a cikin rayuwar ko kai waye ka rika turke kanka ka rika waiwaye adan tafiya kamar yanda malam Bahaushe yake cewa ka rika hango meye kai jiya meye kai shekaran jiya meye kake da niyyar yi yanzu daga cikin masifa da bala'i da ke aukuwa ko ke samu wasu daga cikin bayi a cikin wannan zamanin shine ka ga mutum yana kudirce mummunan aiki tun kafin ya samu dama. Ma'ana bai da kuɗi amma yana tunanin in yayi kuɗi zai yi kaza wanda wannan abun saban Allah. Kaga wannan lalacewar ta wuce misali ba wai ma in an riga an samu damar bane akai ba a samu damar ba amma kuma zuciyar cike take da mummunan nufi da cewa za ta saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Muhasabatun nafs a wajen bayin Allah nagari ta wuce yanda muke tunani. Ahnaf bin Qais ɗaya daga cikin bayin Allah waɗanda suka shahara da tawadhu da haƙuri bal a cikin wannan al'ummar bayan sahabbai to ana buga misali da shi wajen haƙuri da kauda kai da halin girma da duk abin da kai mai zai kauda kai kamar ba kai ba shi yasa mutanabbi yake cewa iqdamu amrin fi samahati hatimin fi hilmi ahnafa fi dhaka'i iyasi da yake maganar wasu siffofi na jarumta da kyawawan ɗabi'u wannan da kowanne daga cikin mutane suka ya shahara da shi wasu daga cikin mutane kai a cikin al'ummar manzala sallam suka shahara da shi yace iqdamu amrin jarumtaka ta irin amr fi samahati hatimin da kyauta da karamci da yalwar hannu irin na Hatim at-Ta'i fi hilmi ahnafa
al bangaren hakuri kuma to abin wanda yake siffantawa yake cewa ko shi wannan abun siffantawan ya hakurin sa ya kai hakurin hilmu ahnaf ma'ana kawaici da mutuncin ahnaf dinnan hakanin fi zaka'i iyasi idan kuma a wajen kokwalwa ne da firasa da hangen nesa to kaman alqadi iyasi to a takeice ko marbatul faras abinda area of concentration abinda nake so mu fahimta shine ahnaf dinnan yanda ya shahara da kyawawan dabi'u da karamci da dattaku da bin Allah da duk wasu sufofi na managartan bayi amma duk da haka wata rana muhasabatu nafs ta kai shiga yaga a ci balbal a gaban shi kawai sai ya daura yatsan shake saboda me yayi ne li muhasiba nafsahu yace ya hunayf sai bai kira kanshi ahnaf ba me yasa ya kira kanshi hunayf tasghiran kai dan hunayfin nan dan karamin nan zaka iya haguri akan irin wannan mutan koda ita ce za a azabtar da kai to ƴan uwa a takeice abinda ya kamata mu yi mu tarbiyyantar da kanmu akan wannan ibadar mu lizimce ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya halice mu dama ba a gina structure dinmu akan wai ba za mu yi zunubi ba amma me abinda ake so walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullah sai yasa Allah yace in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu al-kabir in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffiru ankum sayi'atikum نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما الله سبحانه وتعالى يتي إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وأن القولين يدقى الله واندى بايا سابع القولين يتي إن دي باينسا سكا كوتي مزنبي كبائر ما تنهون عنه من يمن يلفك وان دعك هنا سسي الله يا موسى القوري يا من القوري كنا نكفر عنكم سيئاتكم باب شك زامو كان دوبا ان دعك تانا دمك اتشي او تهزأ بي وانت رب العالمين يا الله زولايا تشيكما باين كيني شوغبان كيني وبنجيجين halittu gaba daya bayan kasancewa kowa ya shiga aljanna kowa ya gama an gama occupying din aljanna babu wani space sai a ce yace Allah subhanahu wataala umurce cewa shiga dai ayi masa iso ya shiga gidan aljanna sai ya ga wani wata katafariyar duniya a ce wannan nashi ne la yakadu yusaddiq baya iya gasgatawa saboda girman abin da yake gani to ashahid shine girman wannan abin da Allah subhanahu wataala ya tanadar ma wannan da abin da za a bashi to a takeice shine kamar a ce duniya sau uku kuma idan aka ce duniya tun daga ran da aka yi annabi adamu ake nufi ba wai duniya ta yanzu ba har zuwa dan adam na ƙarshe da aljani na ƙarshe da duk abin da suka mallaka da duk wani jin dadi da wani dan adam ya taba ji to ita ce abin da ake shine abin da ake nufi da duniya to a bashi so uku irin wannan wannan shine afkarun nasi fil janna wanda yafi kowa talauci da zama alal hadida kamar yanda larabawa suke cewa akan tire kawai akan karfe bai da komi to inaga bayin Allah kuma wadanda idza fa'alu fahishatan dinsa wanda Allah yace wa nudkhilukum mudkhalan karima ina fata an gane saboda haka ƴan uwa mu yi kokari mu ga cewa mun aiwatar da wannan ibadar a cikin rayuwar mu idan muka yi wannan ibadar za mu samu rayuwa mai dadi a cikin zuciyar mu za mu samu kwanciyar hankali za mu samu natsuwa da wannan rayuwar da muke kai
to babu matsayin da kuma Allah subhanahu wataala yake so bawansa ya kai a wajen shi irin mataki na natsuwa da Allah subhanahu wataala, mataki na yarda da Allah subhanahu wataala duk inda Allah ya aje ki ko kuma inda Allah ya kai ki. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya yabi bayansa waɗanda suke natsuwa da shi, suke natsuwa da ibadar su, suke natsuwa da bauta ma Allah subhanahu wataala. Allah yake cewa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah subhanahu wataala ya siffanta mana ko ya ambaci wata siffa daga cikin siffofin bayinsa na gari, yake cewa su ne waɗanda tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, saboda yadda zukatansu suka koma ga Allah subhanahu wataala sun samu natsuwa ko suna samun natsuwa da tafarkin da suke kai. Sunna da suke rike da ita ba suna rike da sunna bane saboda wance da wane su ma suna bi, a'a, saboda sun yarda da cewa wannan tafarkin shine tafarkin da Allah ya yarda da shi, saboda wannan tafarkin tafarki ne da Allah yake so a bi, saboda wannan tafarki tafarki ne da manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya kira zuwa gare shi, saboda wannan tafarki tafarki ne da yake haifan mabawa da tsira, saboda wannan tafarki tafarki ne da yake saman mabawa da yardar Allah subhanahu wataala. Wannan shi yasa suke rike da sunna, shi yasa suke rike da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma dukkan wani abin da yake ala yake da alaka da Allah subhanahu wataala da manzansa sun yadda da shi, sun samu natsuwa da shi. Daga cikin abin da yafi alaka da Allah subhanahu wataala shine littafinsa wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, suna samun natsuwa duk in an ambaci Allah subhanahu wataala, suna samun natsuwa duk lokacin da aka furici da sunan Allah subhanahu wataala, zukatansu suna jin cewa an ambaci wani lafazi, an ambaci wani suna da duk duniyar nan babu wani suna da yake da daraja irin wannan suna. Shi yasa wasu daga cikin magabata suke cewa yana daga cikin abin da ake gane alamar rayuwar zuciya, abin da yake tabbatar da cewa zuciya akwai hasken imani a cikinta, kawai idan an ambaci lafzu aljalala, idan an ambaci lafazin Allah, ki rika jin wani abu sabo a cikin zuciyanki wanda jiya ko dazu kafin ambaci Allah baki ji ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yace alladhina idza dhukirallahu wajilat qulubuhum, إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آيات زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الله سبحانه وتعالى يبين من سوى المؤمنين أبدا أكي سوء أتي من أنشيني. Idan kina so ki shigo da'irin mu'minai waɗanda imanin su yake da matsayi a wajen Allah subhanahu wataala, to ki siffanta da wannan siffan da za a faɗa yanzu, ko kuma ki tambayi kanki muhasabatun nafs kenan, shin haka kike ko ba haka kike ba. Allah yace sune alladhina idza dhukirallahu, mu'minai sune mu'minai na gaskiya sune waɗanda idan aka ambaci sunan Allah subhanahu wataala wajilat qulubuhum, sai zukatansu su raurawa, su kadu, su firgice, su ji cewa ba su da natsuwa in ba sun koma ga Allah subhanahu wataala, su ji cewa ba su da natsuwa, ba su da kwanciyar hankali, jin dadin su da kwanciyar hankalinsu shine su koma ga Allah subhanahu wataala. Wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sannan kuma idan aka karanta musu wani bangare daga cikin ayoyin Allah, aka ambatar musu, aka ambaci wani bangare daga cikin littafin Allah subhanahu wataala, zadatuhum imanan, wadannan ayoyin sai su kara musu imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, sannan kuma suna siffantuwa da siffan dogaro ga Allah subhanahu wataala da mai da al'amuransu zuwa ga Allah subhanahu wataala. So wannan shi ke tabbatar mana da cewa
daga cikin alamomin imani daga cikin alamomin rayuwar zuciya shine zuciya ta siffanta da jin tsoron Allah da ƙara kaduwa duk lokacin da aka ambaci lafzul jalala to ina ga kuma idan aka karanta littafin Allah subhanahu wataala ko kuma ina ga lokacin da kake jin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake bayani akan mahalici da Allah subhanahu wataala ko kuma girman sa da matsayin sa ina fata mun gane so ɗan uwa a takaice wannan kadan ne daga cikin sakon da na so in isar a cikin takaitattun waɗannan mintoci da kuma wannan damar da Allah subhanahu wataala ya bamu da fatan Allah subhanahu wataala ya albarkaci rayuwar mu ya sanya mu daga cikin alladina yasmi'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab babu shakka amfanin jin alkhairi amfanin jin wa'azi amfanin jin nasiha shine a aiwatar da abinda aka ji a aiwatar da abinda aka saurara a dauko abinda aka saurara daga duniyar ji daga duniyar sauraro zuwa duniyar aiki da aiwatarwa to idan muka yi haka to sai ya kasance kullun muna ƙara kusantar Allah subhanahu wataala ne kullun rayuwar mu tana ƙara kyautatuwa ne kullun muna ƙara samun natsuwa ne da tafarkin da muke kai da turban da muke kai har mu koma ga Allah subhanahu wataala muna daga cikin bayin sa waɗanda za a ce ya ayyatu hannafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati mukallal lafazin yadda Allah subhanahu wataala ya siffanta wannan bawan nashi amma bai ambace shi gaba ɗaya ba sai aka ce ya ayyatu hannafs saboda wannan ya zama mana sako mu fahimci cewa anan ne aikin yake dole ne ayi kokari a tsarkake zuciya dole ne ayi kokari a tankwara zuciya a danne ta dole tai aikin alkhairi ayi mujahadatu nafs koda ba ta so to idan mutun yayi wannan sai ya samu tagomashi daga Allah subhanahu wataala ya samu tukunci ya shigo cikin da'iran ya ayyatu hannafsul mutmainna kamar yadda muka sani muna da annafsul lawwama da muka ambata muna da annafsul mutmainna muna da annafsul ammaratu bisu to rai wacce tafi daraja mai matsayi a wajen Allah subhanahu wataala ita ce wacce ta siffanta da al-itmi'nan wacce kuma bata rudu da bata shagalta da rayuwar duniya ba haka nan kuma bata shagalta da irin ayoyi na rahamar Allah subhanahu wataala da ake ambata ba mutum ya rika jin cewa ai Allah mai rahama ne Allah mai rahama mai kaza mai jin kai didda kuma a dayan bangaren mutum yana nan yana aikata ayyuka na alfasha ba shirin tuba tare da shi ballantana komawa ga Allah subhanahu wataala shi yasa malamai suke cewa yana daga cikin abin da yake hana bawa komawa ga Allah subhanahu wataala kuma yake hana shi wancan ibada ta muhasabatu nafs shine al-ightiraru billah shine kullun ya rika tunanin cewa ai rahamar Allah tana da yawa wa rahmati wasi'at kulli shay nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adabi huwa al-adhabul alim kuma inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwa al-ghafurur rahim ya rika tuno da irin waɗannan ayoyin na rahama eh haka ne Allah mai rahama ne kuma rahamar sa ta gama komai amma kuma ai ayar wancan ya ce wa anna adabi huwa al-adhabul alim domin an nuna mana cewa fiffike ne guda biyu duka kake bukata kai ka tashi da su fiffike na kwadayin rahamar Allah subhanahu wataala wanda kwadayin rahamar Allah